Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika duk wani mai imani idan ya kalli wannan bidiyo, idan ya kasance yana aikata zina, to babu shakka daga ranar ba zai sake ba. Haka kuma idan baya aikatawa ba zai ƙara sha'awar ya yi ba. Domin kuwa shahararren malamin nan wato Dr. Abdallah Gadon-Ƙaya ya yi wani bayani mai ratsa zuciya dangane da aikata zina, wanda ya yi matuƙar taɓa zuciyar al'umma. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin yadda wannan babban malami ya yi bayanin nasa. Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Katabi News TV. Tashar da take kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda ke zagaye da ku birni da ƙauyuka da ma na ƙasashen waje. Kada ku manta idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Katabi News TV. A yau ne babban malamin addinin musuluncin nan na jihar Kano wato Dr. Abdallah Gadon-Ƙaya ya yi wani bayani dangane da zina, wanda ya kasance bayani ne mai matuƙar ratsa zuciya, wanda duk wani wanda ya kalle shi idan ya kasance yana aikata wannan babban laifi to babu shakka in dai har imaninsa ya kai daga wannan lokaci zai iya dainawa. Haka kuma idan mutum bai taɓa aikatawa ba yana sha'awa ne kawai, to tabbas daga ranar zai daina sha'awa, dole sai ya yi haƙuri, domin kuwa idan ya ji bayanin nan tabbas sai zuciyarsa ta taɓu. Babu shakka wannan malami ya yi matuƙar bayani dangane da zina, wanda a cewarsa yake cewa babu shakka zina ta kasance babban laifi ce wadda ta kasance za ka ji daɗi ne na 'yan mintuna, amma kuma zunubi ne mai matuƙar yawa a wajen Ubangiji. Kana kuma yawan aikatawa zai taɓa lafiyarka, ga kuma zunubin da za ka samu, ga kuma zai baka matsala wajen haihuwar 'ya'yanka a yayin da ya kasance ka yi aure. Wannan malami dai ya yi bayani mai matuƙar yawa dangane da wannan babban laifi. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu domin jin yadda yake ta faɗa a cikin bidiyon nasa. Daga cikin bayanan wannan babban malami ya faɗi cewar ba wai a iya duniya ba, bacin ka je lahira akwai zunubi, to a kabari ma tabbas wannan zinan sai ta zo ta tashe ka a yayin da kake kwance a cikin kabarinka. Ta zo tana tsoratar da kai inda za ta dinga maka mummunar tsoratarwa, tana azabtar da kai. Ka ga kuwa mafi a'ala shi ne mutum kar ya kasance ya ƙara kusanta. Ya ƙara da cewa idan mutane za su yi duba a lokacin da annabinmu Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake magana akan zina, haka ya ce kada ku kusance ta, duba da irin yanayin zunubinta. Domin kuwa ba ma cewa ya yi kada ku aikata ba, kusantarta ma ya ce haramun ne. To wannan dalilin ya sa kaɗai mutum ya tabbatar da cewar babban zunubi ne. Babu shakka malamai da dama na addinin musulunci sun yi matuƙar bayani dangane da irin zina, waɗanda malaman suka haɗa da Dr. Isa Ali Fantami da kuma shehin malami Sheikh Muhammad bin Usman, kana kuma Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo shi ma ya ƙara bayani akan zina. Babu shakka dukkanin wanda ya kalli wannan bidiyo to tabbas zai ratsa zuciyarsa ya taɓa imaninsa. Fatanmu dai Allah ka tsare mana imaninmu. Masu sauraro kada ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato Katabi News TV, tashar da ke kawo muku zafafan labarai. Kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Katabi News TV.